bayani a cewa za a yi zanga-zanga a Nigeria on 29 of this month, da cewa matasa sun ce gaskiya ba za su iya jurewa akan halin da ke faruwa akan tsadar rayuwa a wannan ƙasa ba. Sannan abubuwa da dama suna faruwa wanda yake gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki, amma gwamnati da ba ta ɗauki wani mataki ba, mutane suna wahala sosai a ƙasar. Nigeria muna da kuɗi, amma duka cikin ƙasashen Afirka kamar mu ne muka fi kowa komawa baya, domin da cewa waɗanda suke shugabanninmu sun ɗauki kuɗi su kansu kawai suka sani, su ba su san kowa ba. Idan su har za su samu, to ko matasa ba su samu ba, su ba su da matsala, ba su da kesa. Sannan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa gaskiya ya sa matasa sosai ransu ya ɓaci, shi ya sa mutane da yawa suke fitowa cewa za a yi zanga-zanga. Sannan malamai sun fito da cewa bai kamata a yi zanga-zanga ba, matasa su yi haƙuri akan abubuwan da ke faruwa. Sannan ai su malaman sun san abin da ke faruwa, sannan sun san yadda abubuwa ke tafiya da wannan ƙasa. Sannan idan suka ce su dakatar da mutane kar a yi wannan zanga-zanga, su suna da abincin da za su ba jama'a, suna da abin da za su ba mutane. Ai su ya kamata su je su yi magana da gwamnati, har ya kamata su iska shugaban ƙasa su yi magana da shi. Su malaman da ka fitowa ka cewa bai kamata a yi zanga-zanga ba, bai kamata a yi kaza ba, bai kamata a yi kaza ba. Idan ku kun san da cewa bai kamata a yi kaza ba, ai ya kamata ku ku fito ku yi wani abu. Idan ku kai wannan abu sai mutane su san da cewa kun yi wani abu, amma su ba ku yi komai ba, sannan ku ce kar a yi kaza. Gaskiya wannan ba yi ba ne, sannan kuma bai dace ba. Magana ta gaskiya, wannan zanga-zanga samari za su yi ne, kuma gaba ɗaya za a yi all over the nation, which is Nigeria, ko ina ko wacce jiha za a fito kowa ya yi zanga-zanga. Domin gwamnati ta san da cewa talakawa suna cikin wahala, talakawa na wahala a wannan ƙasa, abubuwa da dama na faru. Siyasa to bayanin zanga-zanga ke nan. Kar ku manta ku yi like, ku share, ku yi comment na tare. Sai an jima.